Virus. Virus. Virus kawai. Mutuwa ce kawai. Virus kawai. COVID-19 mutuwa ce kawai. Allah ya kare kowa kawai. Everywhere mutuwa ce kawai. Mutuwa ce kawai. Afirka akwai ina virus kawai. Muna da Ebola virus kawai. Beran lasa virus kawai. Malaria ita ma virus kawai. Akwai suko-shoko virus kawai. COVID-19 safara ce kawai. Allah ya kare kowa kawai. Mu koma ga Allah mu gane kawai. In an ce mana yes mu yi kawai. Abinda muke so shine kawai. A bamu abinci mu koma kawai. A sa mana doka za mu bi kawai. A sa mu a ɗaki da TV kawai. Kada abinmu mu zauna kawai. Za mu bi doka zalla kawai. A bamu abinci a tsari kawai. COVID-19 mutuwa ce kawai. Allah ka kare kowa kawai. DJ sa mana sauti kawai. Mu duba kasashe virus kawai. China suna can virus kawai. America na can virus kawai. Spanish na can virus kawai. Italy suna can virus kawai. Faransa suna can virus kawai. Ingila na can virus kawai. India na can duka kawai. Russia suna can virus kawai. Ina Japanawa virus kawai. Korea na can virus kawai. Saudiya na can virus kawai. Mu duba kasashen tsari kawai. In an ce musu yasi kawai. A basu abinci a tsari kawai. COVID-19 mutuwa ce kawai. A sa ta a ɗaki a ƙone kawai. A sa mu a ɗaki a kulle kawai. Mu daina fita dan virus kawai. COVID-19 mutuwa ce kawai. Allah ya kare kowa kawai. All my people attention kawai. Kaduna da Lagos duka kawai. Bauchi da Niger virus kawai. Zamfara su kuma fighting kawai. Kano da Jigawa cuta kawai. Allah ka kare kowa kawai. COVID-19 mutuwa ce kawai. Yau Nigeria just kawai. Just kawai leader tackling the virus, killing the people around when I mention. China suna can the caring the people. America na can the caring the people. All my decision to carry your people. Mutuwa ce kawai. Virus kawai. COVID-19 mutuwa ce kawai. Allah ya kare kowa kawai. Everywhere mutuwa ce kawai. Mutuwa ce kawai. Come on, audio, let me call you about this virus that is gonna passing around the world. Yeah, we're gonna take care for our life. Yes, come on, my name is TJ A Kid.